Yanzu zan koya muku yadda ake yin alwala. Yana da muhimmanci ka jera wa'innan matakan a jere kafin ka fara. Ka kaddara yin alwala a zuciyarka. Niyya ce wadda ake kaddarawa a cikin zuci. Mataki na farko, ka fara da faɗin bismillah. Mataki na biyu, za ka wanke hannunka zuwa wuyan hannu, za ka kuma maimaita hakan ne sau 3. Mataki na uku, za ka ebo ruwa da hannunka na dama ka zuba a bakinka ka kuskura sai ka furzar, za ka kuma yi hakan ne sau 3. Mataki na 4, za ka sheka ruwa a hancinka da hannunka na dama sai ka sa hannunka na hagu ka fece, za ka kuma yi hakan ne sau 3. Mataki na 5, za ka wanke fiskarka gaba ɗaya daga matsalar gashinka har iya faɗin fiskarka daga kunnenka na dama zuwa na hagu. In kana da gemu sai ka tsefe. Mataki na 6, za ka fara wanke hannunka na dama, za ka fara ne daga yatsunka har zuwa gwiwan hannu, kuma za ka yi hakan ne sau 3 ka kuma maimaita ma hannunka na hagu. Mataki na 7, za ka shafe kanka da ruwa, ka fara daga matsiran gashinka har zuwa ƙeyanka, za ka kuma dawo da shi a lokaci guda. Shi shafan kai ana yin sa ne sau 1. Mataki na 8, za ka jika yatsunka da ruwa, ka sa manuniyarka a cikin kunnenka, babban yatsanka na ta baya ka shafo shi, za ka kuma yi hakan ne sau 1. Mataki na 9, za ka wanke kafanka sannan ka hada da babban yatsanka har da tsakankani, za ka yi haka ne sau 3, kuma haka za ka sake maimaitawa wa kafarka na hagu. Mataki na 10, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Zaka iya yin sallarka matukar baka karya alwalarka ba. Ga jerin wasu abubuwa guda 4 da za su iya karya maka alwala. Na 1, kewaya ko yin amfani da bayi. Na 2, fitar da iska. Na 3, yin bacci mai nauyi. Na 4, fita daga hankali. Shikenan mun kammala alwala, mu haɗu a fagen sallah.